أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم بركم لك على سادوا أتكلم أنا تشانا ومسونا شفاء التيفي هيو إن شاء الله زامي مغناني أكن ينين دبيو نمتاني يند أكي فتر دلم برسو وما غاني وچه دبيع متنية كيدش kamar yanda muka sani ma'ana kamar halayya kenan kamar yanda muka sani ana iya fitar da halayyar mutum da yanayin rayuwarsa ta bangaren buruji to haka zalika ana iya fitarwa da lambar sa wannan a wannan lissafin ba a buƙatar sunan mahaifiya iya shi sunan wanda ake so a fitar za a samu misali idan Fatima ne idan aka samu adadin sai a cire da taratara ashe lamban da ya bayar to da shi za a yi hukunci haka zalika idan Musa ne shi ma aka samu adadin Musa aka cire da taratara ƙarshen lamban da ya bayar da shi za a yi hukunci a inda shi lamba kowace lamba daga lamba 1 zuwa lamba 9 suna da ɗabi'un su shi yasa da aka samu wani idan ka gaya mishi sunanka sai ka ji a fara lissafo su halayya tabbas zaka ji wannan halayyar halayyar ka to ya ake gane wannan shine muke so mu yi shi a yanzu insha Allah inda a lamba 1 tana da ɗabi'a ta nari lamba 1 nari ne a yanayin ɗabi'ar ta sannan lamba 2 turabi ne ɗabi'ar ta lamba 2 turabi ne lamba 3 hawa'i ne ɗabi'ar sa lamba 4 ma'i ne ɗabi'ar sa lamba 9 nari ne afwan lamba 5 hawa'i nari ne lamba 5 nari ne lamba 6 turabi ne lamba 7 hawa'i ne lamba 8 ma'i ne sannan lamba 9 narin lamba ne wa'annan su ne lambobi da muke da su kuma da su ake hada kowace lamba da mutum yake so ya fitar da shi a duniya to wa'annan lambobi shine muka ce lamba 1 lamba 5 lamba 9 wa'annan ɗabi'un su nari ne kamar yanda aburje zaka ji an ce himlu nari ne sauru turabi ne jauza'u hawa'i ne surdan a ce maka ma'i ne to shi ma wannan kowane lamba yana da ɗabi'ar sa shine muka ce lamba 1 lamba 5 lamba 9 su nari ne ɗabi'ar su lamba 2 da lamba 6 su kuma turabi ne ɗabi'ar su lamba 7 da lamba 3 su kuma hawa'i ne ɗabi'ar su lamba 4 da lamba 8 su kuma suna da ɗabi'a ma'i to idan mutum ya samu adadin sunansa sai ya cire da taratara sai kaga cewa lamba 1 ce ta yi saura to kana sunanka yana da ɗabi'a irin ta nari to ya ɗabi'ar nari suke su ne kamar haka idan kaga da ka cire adadin sunanka sai kaga 1 ne ya saura ko 5 ne ta yi saura ko 9 ne ta yi saura to za a same ka da wannan halayyar in lamba 1 ne ko lamba 5 ko lamba 9 su ne adadin sunan da suka saura a sunanka adadin lambar da ya saura a sunanka to kana sunanka yana da ɗabi'a irin ta nari to za a same ka da halaye kamar haka na farko za a same ka da saurin fushi abu ƙalilan ne zai sa ka kai nan take ka ji ka haura za ka ji ranka ya ɓaci sannan abu na biyu za a same su da yawan son kuɗi
za a same su da yawan son kuɗi. Abu na uku, za a same su mutane ne wanda suke da saurin ɗaukan ziga, yanzu nan sai ka ziga su sai ka ga sun haura. Abu na hudu, za a same su da gaugawa, za a same su da gaugawa. Sannan za a sami masu wa'innan lambobi, za a same su suna da kwarjini, za ka gansu suna da kwarjini. Sannan mutane ne wanda su ma ba sa iya zama guri ɗaya, ma'ana suna ɗan yawace yawace. Sannan kuma suna da son muƙami, ko a ina ba sa so a ce su ne mabiya, a'a sun fi so a ce su ne suke shugabantar guri kaza. Waɗannan kenan, idan ka ga lambar da ya saura a sunanka shi ne ko lamba ɗaya ko lamba biyar ko lamba tara, to za a same ka da waɗannan halayyar. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Sai lamba biyu da lamba shida, waɗanda su ne lamba wanda muka ce su ne turabai, to su kuma ga halayyarsu kamar haka. Turabi lamba biyu da lamba shida, za a same su da mutane ne wanda suke da cika alkawari, in suka maka alkawari insha Allah za su yi kokari su ga sun cika. Sannan mutane ne wanda za ka same su da sanyin hali, komai za su yi za ka gan su cikin hannutse, irin ba da gaugawa ba kamar menari ba, a'a su a hankali suke yin komai nasu. Sannan za ka same su mutane ne masu magana ɗaya, idan sun ce za su yi za su yi, idan kuma suka ce ba za su yi ba, duk yanda za ka yi da su suna nan akan bakan su na cewa ba za su yi ɗin ba. Sannan mutane ne wanda ba su da gaugawa, sannan suna son zama guri ɗaya, ba sa son yawace yawace kenan. Sannan mutane ne wanda ba sa son yawan magana, amma kuma mutane ne wanda suke da ruku, idan ka yi musu laifi ko da kuwa ba su tanka maka ba, to wannan abu yana nan a zuciyarsu kuma ba za su manta da shi ba da wuri gaskiya, suna da ruku kwarai da gaske. Bayan haka mutane ne wanda suke da juriya, duk yanda za ka so ka wulakanta shi ko ka tozarta shi, to kafin ka ga ya motsa, to gaskiya abin zai ɗau lokaci kwarai da gaske, amma fa idan ya motsa baya kyau. Idan sunanka ka ga cewa biyu ne ko kuma shida ta yi saura, to waɗannan za a sami ka da waɗannan halaye da muka lissafa, ko in ce kaɗan daga cikin abubuwa halayya irin ta turabi. Sai idan ka ga lamba bakwai ne ko lamba uku ya saura a sunanka, kar a manta dai a wannan lissafin ba a saka sunan mahaifiya, iya sunanka za ka cire da tara tara, to sai ka ga bakwai ne ko kuma uku ta yi saura, to za a same ka da halaye kamar haka, kamar yadda muka ce yana ɗaukar ɗabi'a hawa'i. To za a same ka da halaye kamar haka: na farko, za a same ka da yawan son yawo, za a same ka da son yawo, ba sa son zama guri ɗaya, suna nan suna can dai. Sannan ba su da magana ɗaya, idan sun ce maka kaza ne, to zuwa an jima ko gobe ko wani lokaci za a ce maka san ba su suka faɗa ba su ga abin da suka ci. A taƙaice dai ba su da alƙawari, suna da yawan surutu, suna son zama majalisa, son surutu, gashi ba su da cika alƙawari. Sannan matansu za ka same su da yawan son leƙe-leƙe, idan ke mace ne ke ga cewa lamba bakwai ne ko lamba uku ta yi saura a sunanki, to za a same ki da son leƙe-leƙe, ma'ana a gida daga an ji motsi sai ka ga an ɗan leƙa katanga ko kuma an buɗe an duba, son gulma dai.
suna da son gulma a takeici, sannan suna son zuwa anguwa, suna son kwalliya da tsafta. Wannan kadan kenan daga cikin mutane masu ɗabi'a hawa'i amma a suna. Zai iya kasance burajinka ya zama turabi ko nari ko ma'i, to amma duk da haka zaka ji halayyarka a cikin wannan ɗabi'a ta suna kamar yadda muke lissafa. Haka zalika idan hudu ne ko lamba takwas ta yi saura a sunanka, to kana ɗabi'a ma'i, a inda muka ce shi kuma ma'i ga ɗabi'unsu kamar haka. Wato za a same su mafi yawansu za ka same su da taushin jiki, za ka ga jikinsu yana nan ɗan dai masu ɗan jiki-jiki ne, ba fiye samun su ramammu ba. Sannan koma ramammu ne za ka ji fatan nasu yana da taushi sosai. Sannan mutane ne wanda suke da haƙuri, suke da juriya, sannan suna da tausayi, sannan suna samun nasara a duk abin da suka sa a gaba. Duk abin da suka tunkare shi, insha Allah za ka same su suna samun nasara a kansa. Mutane da suke da yawan kyauta, sannan suna da sanyin murya, suna da sanyin murya. So waɗannan su ne dai takaice abubuwan da ya kamata mutane su sani, domin wasu suna yawan tambaya, ai an tambaye ni iya sunana kuma an faɗi halayya, kuma na ji halayya ta ne. To kuma yanzu an ce in kawo hadda sunan mahaifiya, to me bambancinsu? Wannan shi ne bambancinsu, wanda aka ce ka kawo sunanka da sunan mahaifiyarka, ana nufin ana so a fitar maka da burjinka ne na rauhaniya. Shi kuma wannan ana so a fitar maka ne da ɗabi'arka ta suna, wanda duk inda ka ga misali idan sunanka ya haye ne, to za a same ka da halayyar da wani mai suna ya haye shi ma yana da shi. Duk da ya kasance ko da burjinku daban-daban ne, amma tabbas za ku yi tarayya a wasu halayyar, sabida sunanku ɗaya ne kuma ɗabi'arku ɗaya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.